ko da zaka karanci ilimin tarihi a turai ba za su taba karantar da kai tarihin wannan sarkin ba. Kullun suna ta baku labarin waɗanda suka fi kowa kuɗi a faɗin duniya: Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg. Amma a zahirin gaskiya mutumin da ya fi kowa kuɗi a rubutaccen tarihin wannan duniya da ya taba wanzuwa a doron ƙasa ba fari bane, ba bature bane, ba kuma daga yammaci yake ba. Ya kasance bakin mutum ne, musulmi, sarki kuma daga nahiyar Afirka. Amma tsawon lokaci sun birne sunansa a cikin rairayi saboda duniya ta fi so a manta da labarinsa. Kuma a zahirin gaskiya ko da za a haɗa jimillar dukiyar Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos da Mark Zuckerberg ba za ta taba kaiwa adadin abin da ya taba mallaka a tarihi ba. Wannan shine Mansa Musa, sarkin sarakuna a cikin mutane, hasken kasar Mali, mai bada kyautar zinaren da hannu ɗaya ke kasa ɗauka sai an taru. Mutum mafi tarin dukiya a tarihin wannan duniya har zuwa wannan lokaci, wanda ya mallaki kimanin rabin zinaren da ke faɗin duniya a wancan lokaci. Bayan zinare kuma ya kasance mamallakin ma'adanai irin su gishiri, wanda darajarsa ta zarce ta zinare a wasu yankunan a wancan zamani. Gashi mamallakin tagulla, haƙwaren giwaye, abinci, sojoji da kuma ƙarfin iko na siyasa. Tsawon lokaci kafin a fara dogayen gine-gine masu ratsa sararin samaniya, kafin ƙasar Faransa ta mallaki jami'o'i, ƙasar Mali ta kasance daula mai tarin ilimi, shari'a da kuma dukiya. Daga gabar tekun Atlantika har zuwa tafkin Chadi, Mali ta kunshi garuruwa da al'umma masu tsari da dokoki. Ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu sarrafa zinare mafi yawa da duniya ta taba gani, wanda wannan zinare kuma ya kasance ɗaya daga cikin abubuwan da Mansa Musa ya gada ne daga gurin iyaye da kakanni. A shekara ta 1312, a lokacin da ɗan uwansa kuma sarki Abubakar na biyu ya yi tafiya zuwa teku kuma ya ɓace bai dawo ba, Musa Kaita ya zama sarki, amma ba iya sarki kaɗai ba. Musa ya zama Mansa. Ma'anar Mansa kuwa shine shugaba wanda ya shugabanci da takobin adalci da kuma fitilar ilimi. Ya gaji zinare mai ɗimbin yawa, haka zalika ya yi gadon hikima da kuma fikira. Ya yi mulki rike da littafin Alkur'ani mai tsarki a hannun dama, hannun hagu kuma rike da kundin tunanin makomar Afirka ta yamma. A shekara ta 1324, Musa Mansa ya yi tafiya zuwa Makka domin gudanar da aikin hajji, tafiyar da ta sake rubuta sabon tarihin duniya. Bai tafi shi kadai ba, mutane 60,000 ne suka raka shi. A cikinsa akwai bayi 10,000, dukkansu cikin shigar tufafi wanda aka saka shi da zinariya, ma'aikata guda 500, kowanne dauke da sandar zinariya, raƙuma guda 100, kowanne dauke da ɗaruruwan kilo na zinariya. A duk inda ya wuce yana ba da kyautar zinari mai tarin yawa, saboda ya kasance shi mutum ne mai kyauta kuma mai jin kai. A Masar, Makka, Madina duka ya bayar da wannan kyauta, wanda har sai da farashin zinari ya karye a waɗannan yankuna tsawon shekaru 10. Ganin wannan ya sanya Turawa suka sanya ƙasar Mali a cikin taswirarsu, sannan suka rubuta sunan Mansa Musa